lai dai lokacin zan wuce sai na ji su suna magana cewa tunda Allah ya sa zan bar gari akan hanya ta ta fita gari sai na same su sun zauna suna tattaunawa wato tunda zan bar gari bari su shiga gidana domin su nemi iyali na dani a ciki dani dani da naji haka sai na zo gida saboda dabarun yaki irin namu sai na fasa tafiyan sai na koma gida sai na sallami iyali na ni sai na kwanta inda take kwanciya a cikin dare sai ga wa'innan sai shigo to kar a ce ban fada ba ran kai dade gommashi wannan na same shi na dan jijjige shi amma duk wanda ya shiga gidan mu yayi banna bai kamu ba ya gudu kwana uku ne ran kai dade kwana uku zai mutu dan kar a ce ban fada ba ran kai dade ka narka mun abun ne ya fuso shulo ban narka ma ba saboda karye wannan asiri shine sai na an bani dama na jibge shi da kulkin nan a'a nace ka gaggauza mun shi fa kai ko ta na shuru lalatattun banza dofi muna tufka ta gaba kuna warwarewa ta baya to mun gode ma Allah da Allah ya tona asirinku kun fitin mutane a gari ku ne kun haura katangar waccan yau kun leka dakin wannan saboda ku garin nan ku wahi ya rufe window komi zafi dakarin banza dofi to mun gode ma Allah dama an ce kwana 999 na barawo cikon dayan na mai kaya yau dubunku ta cika Allah ga ta mana ranka yadda waɗannan mutane da gansu ni ina ji muku tsoro ku tuba ga Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka nemi matan mutane kai ma sai an shiga gidanka an nemi taka in ka lalata ayyan mutane kai ma sai an lalata naka dan haka ku ji tsoron Allah samari ne ku yanzu kuke tasowa tun kafin dan ka dade waɗannan tunda sun yi ikirari hukunci za a yanke musu ni ina da udurin ranka dade kai ranka dade wallahi ina da udurin wato ranka dade tun ina dan karami da rababban alƙa'ida gani hau kai na in dai ba wannan abin yi ba jin kai shi wannan da yace shi ne masa da sanu a dan Allah dan Allah ka taimaka min dan Allah wallahi wallahi tallahi ba waya ala wallahi abu tabu tabu wallahi wallahi abu tabu wallahi abu tabu wallahi sauraron musa kana amma sai annana ta ai kai dan amma kare abi ma wallahi ka gode wato maga takarda ka rubuta takarda cikin sauri umarni daga gare mu a tafi da wayannan da tantiran mutane bunni can a tafi da su hukuncin da ya kamata maga takarda zai rubuta abin da suke aikatawa a wannan gari namu ai mana dan Allah ana ai mana an da ba za a yanke muku anan ba sai an kai ku binni tunda ku bakaken aljanu ne to kamata ya kai ku binni mashella ne fa a kansa ai ko dan da jiki da kansa ba da kuwa dai ba da kuwa ai jiji da babbiya ba da kuwa ai jiji da babbiya mashella ya ce mashella ya ce a'a ba da kuwa ce wallahi shugaban yan manga dan kai dade da kai da maza takarda na riga na sa ya rubuta duk abin da ya kamata za ku tabbata su binni kar ka sake su kubuce suna da hikimomi kar ku sake su duna muku dubaru irin nasu a tabbatar da an kai su dan yan hukunci zai mana abin da ai muku tafasashe ku kai taurin kanka yayi ka tashi ma ina rabbi ina ne ina rabbi na ce ina zamu bi saki mana ai shi ne nace ina zamu bi sai ina zamu bi Allah ya tawala Allah mun gode ma Allah da Allah ya bayyana mana wa'annan fitilan alhamdulillah gari zai zauna lafiya insha Allah kaga addu'o'i da ake tayi mana saka alhamdulillah sai bada na Allah wai kaga al'amura su yi kyau eh da muna ci zargin mutane ashe su ne marasa gaskiya